To alhamdulillah masu kallon mu da sauraro a didi wannan lokaci kamar yadda muka yi muku alƙawarin gabatar da tattaunawa ta musamman da Sheikh Muhammad Nuhu Khaleed babban limamin masallacin Juma'a na Afo da ke birnin tarayya Abuja inda malam zai yi mana ƙarin haske game da batun da ya shafi amfani da na'urar nan ta POS la'akari da yadda zamani ya zo da shi da kuma yadda matasa suka raja'a wajen amfani da wannan POS a matsayin sana'a da makamanta haka. Haka muka Allah muna maka barka da wannan lokaci. Barka da yar faruwa. To masha Allah. A malam ina hukunci ko matsayin amfani da POS a musulunci? Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi wa jami'an ahlillah. Masu kallon mu da sauraron mu barkan ku da wannan lokaci. Allah ya muku albarka cikin rayuwarku. Tambayar ita ce hukuncin musulunci akan yin amfani da POS. Watakila zan dan faɗaɗa tambayar ya zama cewa yin amfani da POS a matsayin kasuwanci. Domin asalin POS wata na'ura ce da bankuna suka sama domin taimakawa wajen mayar da al'umma ta zama mai hada-hadar kuɗi ba tare da ba. Wato abin da a Turanci ake kira cashless society. An yi ne don manyan shaguna ko kuma ma ƙananan su. Duk wani mai shago in ka je sayan abu in ba kuɗi a hannunka ka ba da katinka na ajiya a zaru kuɗin daga shagon zuwa bankinka. Kai kuma ka ga alama a baka rasiti. To sai wasu kamfanoni suka yi tunanin cewa akwai wurare waɗanda babu bankuna da yawa. Da haka irin waɗannan wurare me yasa ba za a yi amfani da POS a dinga taimakawa mutane suna biyan kuɗinsu ga banki ko suna karɓo kuɗinsu daga banki amma ta wannan ɗan shago da za a ajiye a kan hanya. Sun samu amincewa daga hukumomin da ya dace kuma ana yi dewa a ƙasar nan. Tambayar ita ce me ye hukuncin shari'a? Gaskiyar magana na farko tukun hada-hadar banki gaba ɗayanta malaman da suka ba da fatawar cewa babu riba a cikinta in ka duba za ka ga suna da dalilai domin hada-hada ce ta kasuwanci ba ta musaya kawai ba kamar yadda wasu suke gani. Hada-hada ce ta kasuwanci da aka bashin da suke bayarwa bashi ne da ake kiran shi istithmar ba istihlak ba, duk da cewa akwai yan gyare-gyare da za a yi in an lura da shari'a. To ala ayyati halin dai banki ya zama larura a rayuwarmu. Da haka batun ma mutum ya yi tunanin haramta shi ba ta taso ba. To idan kuwa banki ya zama larura a rayuwarmu, to POS ya zama ɓangare ne na wannan larura. Da haka ba laifi ba ne a shari'ance wani ya zo da katinsa ka bashi kuɗi ka caje shi ladan aikin da ka masa. Kuma ba laifi ba ne bankin ma su biya shi na cewa ya sauƙaƙa musu aikinsu. Ba laifi ba ne in an yi haka tunda bankin sun yadda ya caji mai ajiya, mai ajiyar ya yadda a caje shi, sannan kuma babu wanda yake ƙorafi, kowa yana jin daɗin an taimake shi an samu taradin. Daman an ce la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili illa an takuna tijaratan an taradin minkum. So da haka yanzu an samu taradin,
kuma ba zai yi mai masa hukuncin musaya ba saboda ba musayar kuɗi bace transaction ne na naira da naira ba wata ba wani jinsin kuɗi da ya shigo katin ka ba ba jinsi bane na kuɗi yana wakiltar naira ne da ka POS ni a waje na halal ne kuma bana cewa kada a samu sabani kuma ina so in dada tunatar da almajiran ilimi duk abin da aka ce fatawa ta shigo cikin sa to furu'a ce kuma babu nassi ne akai kuma nassi ba ayar da na dogara da ita ba ita ce nassi ba malamai su koma su yi bincike abinda ake kira nassi shine abinda yake ya shafi abu daya bai da bakin damu shine bai da harshen damu shine nassi misali idan aka samu magana akan biro to nassi ne misali kamar idan aka ce wa yas'alunaka anil khamri wal maisiri khamru sanannan abu ne maisir sanannan abu ne wannan nassi ne akan haraccin khamr da maisir amma abinda bai zama nassi ba wato abinda yake iya daukan tawili yake iya daukan fassara biyu to wannan shi ba nassi bane ya kamata mutane su fahimta idan aka ce mas'ala ikhtilafiyya ce fiqhiyya ce ijtihadiyya ce to dan wani ya bada fatawa ta sabanin wani to kada ma ka tsaya kana abin nan sai ka duba menene matsayar al'umma yanzu muna maganar ƴaƴan mu ba su da aikin yi muna maganar ana gwagwarmayar tattalin arziki tsakanin mu da waɗanda ba mu ba sai ya zama na cewa ga wata hanya ta zo wacce za ta sauƙaƙa wa al'umma rayuwarsu kuma matasan mu za su samu taro kwabo sannan za mu daɗa wayewa wajen ƙoƙarin shiga gwagwarmayar tattalin arziki da aka tsere mana kai tsaye kawai malami ya zo ya ce saboda akwai tawili kaza da kaza da kaza kawai zai haramta ni ina ganin bai wa al'umman nan adalci ba daidai irin wannan lokaci al'umma ne kamata su dan idan an samu wato jawab bayanin malamai daga bangarori daban-daban kowa da irin fatawar da ya bayar wasu suna ganin idan ba fatawar da ko wancan malamin ya bayar ba duk fatawar da wani malamin zai bayar ba daidai bane ko kuma ba za su tafi akai ba wani kira malam zai akan irin wannan domin mutane su fahimci fatawa ta malamai da kuma yadda kowa yake kallo ko mahanga na farko tukun musan adabul ikhtilaf laduba na sabani in mun saba me yasa muka saba idan an samu sabani a tsakanin malamai ladabi ga waɗanda ba malamai ba su shine kada su shiga baka da ala baka da kayan aikin da zaka yi magana akai kai almajiri ne kawai dan kaji malam wane ya ce in an kawo maka ya ce a littafi aljawahir alhisan na gani in aka dauko maka aljawahir alhisan din aka ce to budo mana wajen ba za ka iya ba me na ka a ciki daga kai iyakacin ka kawai shine abin da ya kamata ka yi shine ka dauki a cikin waɗannan fatawowi guda biyu wanne ne yafi kwanta maka hankali sai ka je ka yi aiki da shi kai idan ba ahalin ilimi ba ne to ba ka da damar yin magana akan abin da ya shafi ilimi kamar mutum ne ya zama yana da mota amma shi ba makanike ba ne ba zai zauna yana jayayya da makanike cewa kaza ake yi in za a gyara motar can ba ba taka bace motar kai kuma ba makanike ba ne iya abin da zaka iya yi shine ka ce to wannan makaniken kai baka gamsu da shi ba ba za ka kawo masa mota ba za ka kai wa wancan shikenan iya abin da zaka iya yi so da haka malanta take malanta ba aikin kowa ba ne yanzu abin da ya faru mutane sun rikice sai ka ji mutum yana ce ma
kawo mun nassi kuma shi bai san nassin ba da zaka ce masa ya ayyuhal mutakallimu innaka lamajnun sai ce sadakallahu lazim ya dauka qur'ani kuma cewa kai kai mai maganar nan kai mahaukaci ne so da haka ya zai ce a bashi nassi wannan kamata yayi ya fahimci cewa shi ba ahalin maganar bane yayi hakuri rashin aikin yi da ya damu matasan mu da samun yanar gizo da kuma wa'azi da akai ta yi ana saki ayoyi ya ba wa matasan mu dama yanzu sun shiga yanan gizo sun zama masu kalubalantan ma malamai ya ji kasar din malam wani so da haka idan ya zo ya ga fatawar wani malam wani to sai ya ce zai yi raddi wanda kai ba ahalin abun bane ku tashi ku yi karatu ku yi hakuri ku gane matsalolin fatawa matsala ce ta sabani kuma ba dama al'ummar ta hadu akan magana daya wannan sabanin rahama ne ga al'umma saboda zai sauƙaƙa mana rayuwa yanzu POS duk wanda yace zai cire POS daga cikin zai cire musulmi daga cikin amfani da POS ya kuntata mata rayuwa saboda akwai wurare da dama da sai kai tafiyar awa biyu sannan ka je banki amma yanzu sai ga POS a wajen mutum yana abin nan yana kauye za a tura masa kudi wani ma bai da account din sai account din mai POS din sai a tura sai je iyalinsa su karbi kudin cefane wadannan abubuwa mu kalle su daga mahanga irin ta ilimi Allah ya sa mu dace muna godiya sosai da wannan lokaci da malami ba mun da mabiya wannan shafi da suke ta addu'o'i da fata da kai da malamin mu mun gode kwarai da gaske Mun gode kwarai da gaske.